Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa da dukkan masu ziyartar wannan channel ta Umma Shigo TV, to ina muku fata alheri. Yau ga mu dauke da wani sabon bidiyo mai amfani sosai, na san za shi amfani kowa da kowa, yadda zaka fassara kowane yare na duniya. Idan ayi ma Indiyanci zaka fassara shi, idan ayi ma Shinanci zaka fassara shi, idan ayi ma Larabci zaka fassara shi. To insha Allah duk inda kaka cajin kowane yare na duniya wanda baka ji zaka fassara shi zuwa da yarenka. Duk inda ka shafi Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp to zaka fassara wannan, kamar yadda wannan uwa min tambaya yadda za shi fasara wani yare can daban da bai ji, to ga fasara ɗin ku biyo mu cikin bidiyo tun daga farkon shi ƙarshen sa. Kafin mu fara aiki, wannan idan shine farkon zan ko wannan channel ta Umma Shigo TV, muna roƙon ku da ku danna mun subscribe, ku danna mun alamar ƙararrawa saboda mu ko sabon bidiyo YouTube sanar da ku. Ku ji a fara bidiyo. What? Oh no. To yanzu kamar haka sai ka nemo wannan application naka na Google Play Store, kowa ya san shi, na san dai ko ne yana da Google Play Store cikin waya tai. Sai ka danna shi, sai ka zaka hurin searching, zaka rubuta wannan head translate. Gashi nan wanda kun ga na zagaye shi zaka rubuta haka nan, sai ka danna shi kai search. To gashi wanga wanda kun ga na zagaye shi ma shi za ku danna. Waɗancan duk ku rabo da su, shi za ku danna kawai. Za shi tilishaji, za shi download. Gashi nan yana download, bayan wani ɗan lokaci kalilan zai shiga. Insha Allah ku biyo mu cikin wannan bidiyo, shi na da muhimmanci sosai. Ba mutum guda ba biyu ba su yi min tambaya ta ya za su fassara wani yare can, wanda yadda za su taradi ba sai sun ɗauki rubutun sun zo wani huri ba, kai tsaye za shi yi musu taradi. Yawa gashi ne ya shiga, to sai ka danna hurin ofi. Wala bayan farkon fuskar da zai gwado ma idan zai buɗiya bare gani. To dai kaka nan sai ka zaɓi yaren da kake kasan kana ji, yaren da kasan kana ji shi za ka danna wannan huri. To bayan ka danna nan ga sai ka zaɓi yaren da ka san kana ji. To ni ga sanan da yaruka, ga sunan da waya yaruka na duniya duka yare gashi nan cikin hurin. To ni yaren da ni sani ya ji, bari in koma baya. Yaren Hausa zan ɗauka, da shi zan amfani. Sabida da shi zan ɗauka. Yanzu nan sai in ɗauki yaren Hausa gashi nan sama. To bayan na ɗauki yaren Hausa sai in danna wannan fuska, in danna shi, wala na hauda shi. Bayan na hauda shi kuma sai shi gwado min wannan huri. Idan ya gwado min sai in danna wanga huri. Kenan zan zo in ba shi dama nan saman nan zan danna. Bayan ya gwado min wannan huri ne zagaye, sai in danna ƙara danna nan kuma. Bayan na danna sai in danna OK. To sai in zaka nan ita hito yanzu na gama sai tashi duka zan fito baya duka gaba ɗaya duka zan fito. Haka za ka yi, ka dai diba dai abin gashi nan dai na yi shi da sauƙi. Insha Allah bidiyon bai da wani abu ka fasil na. Sai in shiga wurin WhatsApp ta yanzu, sabida idan cikin WhatsApp na nake da wani wanda ba na jin yaren shi, to sai in shiga. Kamar nan gani ma akwai wata mace ‘yar Tanzania ina hira da ita, to sabida ba na jin nima yaren ta English ta kai, ni kuma ina amfani da Faransi, to sai na fassara shi da Hausa. Yanzu kamar haka shine wannan duka hira da mun kai, gaisuwar da muke zai yi mu da ita. To kamar haka yanzu ga sun duka abin da ta kai min nan. Idan ta izo min gashi nan ta izo min hi na fassara zo varka, ni kun iza ma sali na nan ga shi ma duka zai zuwa tradi duk ɗaya ne ka gani ko. Idan na jawo wannan abu sai shi min tradi barka, shi ma sali shi ke zuwa sali. To shi ma nan ka kaga ta min tace yaya ake, abin da ta turo min na fassara shi, saboda ni ban san fassara shi ba dan ba na amfani da wannan application ba. To nan ga ni ma na iza mata ce saba sosai kuma a wurina. Sannan kuma sai ta izo min nan ga yaya abin yake, to ga saura fassara na yaya abin yake. To kaga ta min nan sai ni ce duka yana da kyau a wurina. To kaga hakan gana dai zaka tafi dai duka kowane yare yake son ka fassara, hakan gana zaka yi. Wannan abu shi za ka gani daurar telefon ɗinka lokacin duk kake son ka fassara, sai ka jawo shi ka danna shi kan rubutun da kake son ka fassara. To haka za ka fassara kowane yare kake so, kowane yare za ka fassara shi zuwa da yaren da kake so. Insha Allah idan kuma akwai abin da dai baka gane ba, iso sai ka yi mana tambaya. Insha Allah za mu baka amsa. What? Oh no! Da wannan bidiyo a burge ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa.